Barkanmu dai. An ce kana raba wa mata motoci da iPhone. Me dalili? Su suke so. Su suke da bukata. To ni ma ina son mota da iPhone. A ke ba zan iya baki wurin cin karfin mota. Kin fi karfin iPhone. A ban fi karfin mota ba. Ai mota. A na Allah ki saurara. Ai mota da zaki iya hawa ba wanda me in haka tunda ba dauka zaki aka ba. Duk mota da ake hawa cin karfin ta. Kuma wanda ake ba wanda suke da bukatar mota misali. Wannan dadin baki ne ni ma. Misali yarinya yanzu tana da ta dan fara harkar film ko kuma tana wata sana'a kana da bukatar ta sa kayanta a cikin mota. Ta rika yawo da su don ta dogara da kanta ko kuma tana zuwa gurin acting wata ran ta yi dare wata ran ba mashin haka in ka bata mota ka taimake ta. Akwai yaran da suke da sana'a su ta kayayyaki ne na me aka cewa wannan na irin wanda ake sayarwa a me aka cewa online in ka bata iPhone ka taimake ta irin wannan mu da abin da muke ganin mutum ya fi bukata shi muke bukata. To me yasa mata kawai? Ai wannan wanda ya gaya miki wannan ya me aka ce ya ganganci ko kuma ya so zuciya shi ko kuma kike so kanki da ke tambayar ba maganar wai mata duk wanda yake da bukatar wani abu wanda na gani zan yi in gida kake bukata in mota kake bukata duk abin da ke inda ina da shi ina bacin gurgudu in yi saboda ni ba abin da na fi so a duniya in ga kawai na samu na bayar saboda shi ne girma na. Duk wanda yake da wani abu wanda zai taimake ka bai taimake ka ba shi da bambanci da kai. Kin gane? An ce kana rigima da Abdul Amat. Menene dalili kuma na san ko ƴan uwa. Wallahi ban taɓa rigima da Abdul ba. Ki zo kira shi kicin min rigima da shi. Amma me yasa a social media ana gani kamar akwai dabi a tsakaninku? Ai wannan ba za ki hana ba. Abdul Amat sai shekara bai gani ba. Dan channel din gani yana da wahala. Kin gane? Saboda haka sai shekara ban hada shi ba. Me yasa to? Nazifi abokina ne amma sai shekara bai gani ba. Sai wata shida bai gani. Me dalilin haka? Saboda me aka ce uzuri na da yawa. Ni mawaki. Su ba su da uzuri ne? Ni ma shine ai shi ki hana mu hadu. Ni mawaki